السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأمة دمغرم دكيوي البشرنكو Hausa Islamic Zandar social media na gayyatar al'ummar musulmi zuwa ga bikin bada shahada na daurar da aka gabatar a kan littafin Zadul Zawjain tare da wata gagarumar muhadara mai taken wasu shubuhoyi guda uku da duk ɗan Nijar ya kamata ya sani. ta farko shine demokradiyya, ta biyu kula da haƙƙin ɗan adam, ta uku faɗin albarkacin baki. Tofa wanda zai gabatar da wannan muhadarar shine Ashek Malam Muktar Abubakar Durmu. Wannan muhadarar za a gabatar da ita ne a ranar Alhamis wanda ya daida 15 ga watan Agusta shekara ta 2024. A nan babban masallacin Juma'a da ke kanya Premier Cassis Markazu Dawa Zandar. Da misalin karfe 9 na safe. Allah ya bada ikon halarta.